Inna lillahi, an samu ɓarkewar gobara a gidan shahararren malamin addinin Musulunci na Najeriya wanda aka fi sani da Sheikh Dr. Ahmed Gumi a gidansa da ke garin Kaduna. Mai sauraro, gyara zama domin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Muna ɗauke da bidiyon yadda gobarar ta kasance. Mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Mai sauraro, a cikin bidiyon za ku ga yadda ake ƙoƙarin yunƙurin kashe wutar da ta auku, wanda lamarin ya faru ne ranar Asabar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta wallafa. A rahoton na Daily Trust ta ƙara da cewa babu wani cikakken bayani akan tashin gobarar, sannan kuma ta wallafa cewa babu rasa rai ko wani mummunan rauni a cikin gobarar. To mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon, kuma muna mai addu'a Allah ya tsare ya kiyaye.